Yeah, mon colonel, mon général, mon capitaine. Capitaine Nour Galadi, ma sojaino. Yeah, kazo lafiya daga ya musu kaje lafiya. Capitaine Nour Galadi, mataka lafiya. Maganar Capitaine Nour nake yi kun ji mabanja. Sakan mini tambura wasu baitin Zambiya, labule sirrin daka maganar sojin nake. Capitaine Nour ga wasu baituka nace Capitaine Nour ga wasu tambura. Wa ya gaya muku barna gabas take. Kai maganar harbi ya kai, nace maganar yaƙi ya kai. Ai Capitaine Nour nake kira, Capitaine Nour matanjiya. In ka zo, ko baka zo ba ma hafiɗi ya kai. An waira mata baban wani yara, baban su Fatima, baban su Aishatu. Wa ya gaya musu, kun ji mazanjiya. Taka lafiya, Nour taka lafiya, maganar halbi aka yi. Ratatatatatatatata maganar sojai nake. Ratatatatatatatata kaftan halbi aka yi. Nour ya san bindigar mata sane. To sai ku gaya musu ko mugu ya gane shi gudu shi kai. An gwayar mata Capitaine Nour a kati da lafiya. An gwayar matu Capitaine Nour ta ka lafiya. Ga baban Aishatu, baban Amira ina kake, baban Fatima ya kake. Allah ya rika maka. Ga dodon yan bindiga Capitaine Nour ina maka jinjina. Yan daɗi bindiga da sun gane ka ajewa ɗin suka yi. Dodon yan ta'adda garkuwan talakawa ka riƙa. Kowa sai ta iya kai, ga wuce ka gagara. A ka shahara, Capitaine ai ka gagara. Duk wani tayiri da ya gane ka mu gudu shi kai. Duk wani azalimi idan ya hango ka har kuka shi kai. Ai wasu ƴan ƙwal'uban da sun gano ka dukansu ihu suka yi. A ka zama sa gudu, kai ke gudu sanya maza gudu. Aba Nour da kai nake, Capitaine Nour da kai nake. Capitaine Nour ina kake, ina kwananka ina wuniya. An waira mata Capitaine Nour nake maka baituka. Baban Amira, baban Fatima, baban Aishatu. Kai ka hore yan maza Capitaine Nour ba su maka gardama. In ka zo, ko ba ka zo ba ma haɗi suka yi. Allah ka iya maka, ai ka wuce ɗan daba. Ariyar mugun dawa ka je ka ce mace ai ƙarya suka yi. Yan maza ba mata ba ne ku je ku gaya musu mun tsaya. Yan maza ba mata ba ne ku je ku gaya musu mun iya. Sojan Nijar daban suke yi, ko ina sun shahara. In ka san ka iya, ka ishe mu a hanyar na iya. In ka san ka gaza ka tsaya a gidanka ka sha miya. Mu dai ba ma gudu, mu ka sanya maza gudu. In kuma ka yi gardama, ka ishe mu a hanyar ka iya. A ba wata gardama uwar ka tai wata sabon naƙuda. In ka yi ɗan ta'adda ne, mu 'yan garkuwa muke. In dai muku kake, mu cin uwan muku muka yi. Wai ya gaya maka bar na gabas take. Allah shi yake mana, ba mu gudun 'yan daba, ba ma tsoron 'yan tasha. Maganar sota nake, sota wani dara ina su kera maganar dama. Sai ka ce kake faɗi, ni dai na ce ina faɗi. Sojan Nijar daban suke, ratatatata nake faɗi. Kai ku sami ni tambayar madamar ramata ne ita zantuna. Madam Capitaine na ce, matar sojan kike, Ramata ai soja kike. Kun ga matar soja, a mama
maman Aisha to mama Fatima ai soja kike maman Amira nake kira farar mata Allah yayi miki yara mata Allah rika miki yara mata Allah taya miki a ba wata karya ba wata zakara mata kin wuce daga ke ai ayarbe maganar haka nan take a ramata kin haye Allah ka iya miki ku kira mini Fatima ku cewa Aisha wakar ne musu Amira nake kira Fatima Allah ya tsare Aisha Allah ya tsare addu'a nake muku Allah ya rika muku Allah ya tsare ku da shari'an dama nike muku tambaya ku zo ku ce mini Allah ya rika hakanan wakar take salon wakar ni kai kaftan nuri nake kira mai gida Allah ya rika garkuwa Allah ya tsare maganar soja nake tambarin soja nake makaɗin soja nake kaftan nuri nake kira galadima ina kake galadima da kai nake kaftan galadima na ce galadima wakar ni kai Allah ya taya maka ya Allah ya rika maka Allah ya rika maka mu wasu ne wakar ne kai dan jaga da ke dan ne kai ni ke buga tambiran ko gobe kai ne kai sojan Nijar da ban suke sojan Nijar da ban suke sojan ne kira sojawa nake kira iyalata ne da ku nake yan maza na gwamna ina kuke sojan Nijar ya kuke ina kwanan ku ina wuni da fatan ku wuni lafiya a ku wuni lafiya to a sha madara a sha zuma a shawo daɗin duniya mu dai ba ma gudu sojan Nijar ina kuke